shin ya halatta mutum ya ci bashi domin ya layya? Wannan tambayar ma ana yawan yin ta. Sai abu na biyu, wa'in suna cewa wanda ya mallaki wayar 50,000 dole ne layya ta wajaba a kan shi. Mu gane ‘yan uwa, ko da iPhone 17 gare ka, matuƙar babu wannan kuɗaɗen a hannunka, to layya ba ta wajaba a gare ka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora ma rai wata abu face abin da take da iko a kan shi. To saboda haka menene hukuncin mutum ya kiyo bashi domin layya? Ibn Taymiyyah yake cewa in kana lahu wafa fastadana ma yubahi bihi fa hasanun. Yake idan yana da ikon da zai iya cikawa ya biya wannan bashin ba laihi bane, ba yana da kyau mutum ya kiyo. Yawa wala yajibu alaihi an yaf'al zalik, amma yake bai wajaba a ga kan mutum wai ya aikata haka. Shi ma al-Uthaymin bin Baskai yana cewa la haraja an yastadina al-muslim li yudahi idza kana indahu al-qudrati ala al-wafa. Yake babu laihi dan mutum ya kiyo bashi yayi layya inda yana da iko akan biyan wannan bashin. Haka shi ma Allama al-Uthaymin yake cewa idza kana ar-rajul laysa indahu qimatul udhiya fil waqti al-id lakinnahu yu'ammil ay yahsul ala qimatiha an qurbin. Yawa yake babu laihi shi ma idan mutum ya kasance bai da kuɗi, bai da ƙima kuɗin da zai yi layya, amma yana sa ransu a kusa, kamar ma'aikaci, ya kawo misali kamar ma'aikacin gwamnati, yanzu lokacin layya ya yi ba kuɗin layya amma yana sa ran gaba, to babu laihi don mutum ya ci bashi. Ina fata an gane. Amma dai mu sani kamar ƙa'idar da na kawo, Allah bai ɗora ma wata rai wani abu face sai wanda take iyawa. Saboda haka babu laifi mutum ya ciyo bashi domin ya layya. Sai kuma na biyu, idan kana da iyalai huɗu, kana da mata huɗu, ba dole bane kowace daga cikin matan ka sai ka yanka mata rago ba, a'a ba a wajabta ma ba. Idan mutum ya yanka rago ɗaya ya isa da dukkanin matan nan nashi huɗu da dukkanin 'ya'yan nan nashi 35. Saboda me? manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana rajulu yudahi bishati anhu wa an ahli baitihi fa yakulun wa yud'imun. Wannan an tambayi Aqa bin Yasar, sa'alta Aba Ayyub, yake na tambayi Abu Ayyub, kaifa kanat ad-dhahaya ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya layya take a zamanin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kala yake kana rajulu yudahi bishati anhu, mutum ya kasance yana layya da tinke shi ko akuya shi, wa an ahli baitihi, ko ragon shi kai, wa an ahli baitihi, da iyalan gidan shi fa yakulun wa yud'imun, su duk da wannan guda ɗaya. Yasa wanda yanka guda ɗaya ta yi. Haka ma Abdullah bin Hisham yana cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yudahi bishati alwahida an jami ahli. Annabi yana layya da dabba guda ɗaya, tinkiya ɗaya ko rago ɗaya, wannan ɗaukacin gidan nashi gabaki ɗaya iyalan shi. Saboda haka ba laifi bane ba dan mutum yayi haka. Yawa